galibin mutane suna yi wa sana'ar gyaran farce kallon ƙaramar sana'a. Sai dai wannan matashin wanda ya shafe shekara 16 yana sana'ar ya ce abin sai son barka. Alhamdulillah na taɓa yin yankan farce aka bani kyautar fili fulfuloti, kuma na taɓa yin yankan farce aka bani 100,000 har sau gaskiya alhamdulillah. Surajo wanda ya yi karatu har zuwa matakin sakandare ya bayyana mini tarihinsa kamar haka. Sunana Surajo Idris, an haife ni a sabon garin Argungu, Kebbi State. Sannan na yi makaranta a Zaria, kuma yanzu ina sana'ar yankan farce a Kaduna. Ya ce ya koyi sana'ar ne lokacin yana karatun Islamiyya a Zaria a wurin mai gidansa Abdullahi Zahiri. Na tambaye shi abin da ya ja hankalinsa zuwa koyon sana'ar gyaran farce. Farko dai mun zauna a Zaria ne muna karatu, to kuma a lokacin ba wata sana'ar da mutum zai yi wadda ba za ta hana shi karatu ba in ba yankan farcen nan ba. To sanadiyar haka na koyi yankan farcen a Zaria, har kuma gashi ta sanadiyar haka yanzu Allah ya rufa min asiri akan sana'ata. Kamar nawa kake cazan mutane idan sun zo ka yi musu yankan farce? To gaskiyar magana da yake mutanen da nake yi ma gyara manyan mutane ne, ba ni da wani farashi domin suna min alkhairi har wanda ban yi zaton za a yi min shi ba. Don zan iya yi wa mutum ɗaya ya mun alherin da kila zan iya mutum sama da mutum 50 ko sama da haka ma ban samu daidai abin da ya ban baka koranci ga abin da nake caza ba. Kamar me kake gani ya sa manyan mutane suke buƙatar kai musu aiki? To alhamdulillah gaskiya Allah ya samu albarka a sana'a ta farko kenan. Abu na biyu kuma daidai gwargwado ina yi ma mutane suna jin daɗi. Abu na gaba kuma akwai mutane waɗanda kumbansu yana shigewa wasu yana yin ruwa. To wannan aka kira ni zan tsaya in cire shi in gyara shi ta yadda inda ina mutum gyaran Allah yadda ko da kumban shi yana shigewa yana ba shi wahala, inda ina mai gyara za ka ga cikin ikon Allah ya zama normal kawai daidai yake da na kowa, saboda zan iya cire min shi ba tare da ma ya san na cire ba. Ko da yake Surajo ya samu ɗimbin alherai daga wannan sana'ar, na tambaye shi ko yana shirin sauya sana'a. A yanzu gaskiya a yanzu bana tunanin sauya wata sana'ar da, saboda yanzu ban ma san wata sana'ar da zan yi ba. Har ila yau na tambaye shi kamar nawa yake haɗawa a wata. Yana duk dai weekend gaskiya, musamman Juma'a, musamman daga Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, wa'innan kwanakin hudu gaskiya ina iya samun abin da mutum a wata ma ba zai iya samun shi. Kamar wace nasara za ka ce ka samu albarkacin wannan sana'ar? Kai alhamdulillah, domin gaskiya albarkacin wannan sana'ar kaga na yi aure 2, mata na 2 duk da wannan sana'ar, na yi gidan kaina kuma ina da fulotai, kuma alhamdulillah ina da mashin ɗin da nake hawa. Duk wanda ya kira ni kawai zan buga mashin ɗina ko in je in same shi mai gyara shi in dawo.